shekara ka nawa a wannan makaranta? shekara Shekara ɗaya? To kafin ka shigo ka yi wata makarantar hadda ne kafin wannan makarantar? A ina ne? a sama A Samura. A can ne inda ka haddace izu na? ɗaya Ka samu izu ɗaya. To bayan ka shigo nan kuma makarantar sai ka samu izu na? Izu ɗaya. To yanzu idan an haɗa da waɗancan kana da izu nawa kenan a cikin wannan makaranta? To me za ka ce karantar da kai wannan alƙur'ani? Masha Allah. To daga ɓangaren Islamiyya kuma kana aji nawa? Kana aji biyar. Ka kusa sauka ma kenan. Nan da shekara ɗaya za mu karya ƙafar kaza. A sa wa ɗin ko? Saboda haka Allah ya kai. Yanzu a cikin alƙur'ani da ka haddace za mu so mu ji kaɗan daga cikin karatun alƙur'ani inda ka samu ka haddace a cikin alƙur'ani za mu so mu ji kan da ka daga cikin wannan alƙur'ani. نعم بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقوم الإنس والجن على الله كذبا. ما شاء الله. Allah ya saka da alheri wannan karatu ya daɗi kamar kai ya tsaya. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu domin kawo ƴaƴayenku su ma su irin wannan karatun da wannan ɗalibi na mu yayi za ku same mu a makarantar mu inda kuke layin Kosai Hausawa Road Tudun Wada Kaduna ga kuma lambobin